ba ne, mun yarda mu ba zaɓaɓɓi ne ba, amma mu ƴan ƙasar Nijar ne. Tabbas. Kakin ne da kakin ne, ba mu san wata ƙasa ba sai Nijar. Kamar mu tashi mu je Faransa ne, tamanin ka ko da takardu ma a ce mu bar Faransa, kai ga ganinka ko cikin mahalki ne muna cewa ba mu barin Faransa. Ba zai yi ba. Bai yiwuwa ko to wadda bai yiwuwa can nan ma zamanin da sun ka sani, lokacin da sun ka sani, shugabannin da sun ka sani, waɗanda suke iya yi ma hurjin musa wannan sun wuce, ba su bane. Mu ba mu taɓa shakka ba da za su bari Nijar, kuma al'umman Nijar ta ce muna mu yi shiru, ba sai mun yi magana ba, mu barta da su radda za su kwashe kayansu, ba su ma shirya ba za su bari ƙasarmu Nijar. Al'umma ba ta Nijar kawai ba, 'yan uwa da amina arziki na Mali, na Burkina, na har da Najeriya da Benin da sauran ƙasashe duka sun tashi sun yi tir da Allah wadda da wannan musgunawa da walaƙaici da shugabannin Faransa ke biɗar su yi ma ƙasarmu Nijar. Sun tahi, jikadarsu ya tahi yau da kwana bui, sojawa suna bisa hanyar tahiya. Da raidar Allah za su barin ƙasar Nijar. Lokaci ne kawai ake in yayi sun tahi. To masha Allah, yanzu idan suka tahi mai girma shugaban ƙasa, ya hulɗar mu za ta iya ta kasance da ita Faransa ɗin, hasali ma kamar a wajen hulɗa ta raya al'adu ko kuma hulɗa ta haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasar, mun san cewa suna da kamfanoni a nan da ma waɗansu al'amurra waɗanda yau shekaru da dama tsakanin Faransa da Nijar ake cuɗanya juna a kansu. To, shi amsar da zan baka ta al'adu wannan yadda sun ga dama ne, shan koko buƙatar rai. Amma na arzikin ƙasarmu Nijar, shi wannan zan iya baka amsa bisa kai gare shi. Arzikin ƙasar Nijar na ƙyan Nijar ne, arzikin ƙasar Nijar na Nijar ne. Wannan muna da inci bisan shi, kuma inci ba na baki ba ne, na tabbat ne. Yadda mun ga 'yan ƙasanmu, 'yan ƙasar Nijar za su unhwana da arzikin ƙasar Nijar, matakan da duk ya kamata mu bi mu tabbatar da wannan. 'Yan Nijar a bar cewa su ne na baya, wannan matakai da waɗannan hanyoyi sai mun bi su. Akwai amunan zama, akwai amunan arziki waɗanda yau suna shirye su je tare da mu, ba sai an yi maula ba, ba sai mun yi maula ba. Arziki na ƙasarmu ne, cikin girmamawa da daraja su hito arzikin ƙasa, 'yan ƙasa su unhwana, ba wani ya hito da wani waje ba ya zo shi ne da unhwana ga arzikin Nijar. 'Yan ƙasar Nijar suna cikin wahala, wannan ya ƙare insha Allah. Ko akwai wani hange da kuke yi nan gaba game da hulɗar da yalla ake iya a samu idan horon shi ɗin ta gano kuskure ko ta ce ta dawo yalla? To, wannan ba mu bai za mu, 'yan ƙasa su za su gai. Mu komi mun sa shi ga hannun Allah, mun sa shi ga hannun 'yan ƙasa. Darajar da girman da Allah ya bamu, matsayi na jagora za mu yin shi, hanyoyin da ya kamata a bi za mu bin su. Amma hulɗa a gaba da mu da ƙasar Faransa dole sai mun koma wajen 'yan ƙasa, mu ji menene ra'ayinsu. Lokacin mirɗiya ya ƙare, komi sai 'yan ƙasa sun amince za a yi shi. In ya yi daɗi tare muke, in bai yi daɗi ba kuma tare muke, kuma da rai da Allah mun san daɗi ne zai yi, tunda za a kiyaye wa hakkin 'yan ƙasa, kuma Allah zai taimakawa cikin kare hakkin 'yan ƙasa. Masha Allah, a cikin wannan zance na kare hakkin 'yan ƙasa da kiyaye, kenan daga yanzu muna iya cewa tabbas 'yan Nijar za su iya morewa da arzikin da Allah ya hore musu a nan gaba. A nufin Allah yana yi muna shaidu shine 'yan Nijar su san arzikin ƙasar Nijar nasu ne, amma ba mu san ba abin da Allah zai nuhata. Mu dai fatanmu fata alheri, kuma
mun tarsashe mun jaye ƙaho wando da arzikin ƙasar niger zai umfana 'yan ƙasar niger insha Allah. Allah ya sa. Amin. A cikin sha'anin tsaro dai har wayo kafin mu kammala wannan babi shine mun san cewa a ranar 16 ga watan Satumban nan dai da muke ciki wanda ya kawo ƙarshe yanzu kun sa hannu akan wata yarjejeniya ta libta ko gurma da ta girka wata kungiya ta haɗin gwiwa mai suna IOS, kungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel da ta haɗa Mali, Burkina da kuma ƙasar Niger. Ko muna iya jin menene ita wannan yarjejeniyar ta kumsa da kuma irin amfanin da Niger za ta samu a ciki? Masha Allah, wannan yarjejeniya kamar wadda ni gaya matun hari ne, ni ce ba ta yi wa tsaro a tabbatar da tsaro a yi wariya ta ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dole sai mun haɗa kanmu. Ana yi muna kirarin talaka ƙasa, Nijar talauci ya yi yawa, Burkina talauci ya yi yawa, Mali talauci ya yi yawa, talakawa ne sun ka gama kai. Cikin gamin kan talakawan nan za a cimma arziki. Haɗin kanmu na farko shine tsaro. Ƙasanmu Nijar duk abin da ya zamanto tashin hankali da zai jito wa ƙasanmu Nijar, ƙasan Mali za ta kama muna. Cikin talauci in an gama ɗaya da ɗaya da ɗaya kaga uku za a samu ba ɗaya ba, ya yi sarkin ƙarfi. To shi wannan hasashe shi ne mun kai na tsaro. Ba za mu raida ba a biyo ƙasanmu Nijar a cuta ma Mali ko a cuta ma Burkina. Hakanan su ma Burkina ba za su raida ba a biyo ƙasarsu a cuta ma Mali ko a cuta ma Nijar. Haka ita ma Mali ba za ta yarda ba a biyo ta ƙasarta a cuta ma Nijar ko a cuta ma Burkina. Mun gama ƙarhi, mun zam tsinciya matsarminki ɗaya, mu yi yaƙi da ta'addanci wanda mun san da kawo muna shi an kai, amma da raida Allah zai ƙare ba. Waɗanda sun ka kawo na shi ko sun tahi ba su bar nuhinsu ba, mu ne ya kamata mu san da wannan. Ko sun bar ƙasa su riga sun shibka sheri, to sheri nan duk inda sun ka shibka shi ya zamanto mu 'yan ƙasa yanzu mu biɗi sayin shi duka mu cire, mu kace sayyun sherin da sun kasa. In biye su zai yi, Allah ya sa ya bi su ya je ƙasarsu, kuma insha Allah mun san da haka za ta faruwa. Sherin da sun ka shibka muna sun ka ci amana ƙasashenmu, Allah bai bari ya zamanto banza. Allah sai ya saka muna. Bayan tsaro, wannan kungiya ba tsaro kawai ba ne, tsaro shi an na farko, amma akwai abubuwa masu biyowa bisa kai ga tattalin arziki da shi ma ɗan uwanci da amintaka. Ko da mun san tsohin ƙasashe ne waɗanda ke da ɗan uwanci da amintaka shekara duba. Dama dai tura suka zo suka yi yanka, an ka yi iyaka an ka rarraba. Wannan duka zai zama tarihi, kuma za a bunƙasar da arziki na ƙasashenmu, mu zamanto mun hita zaman kirarin na baya da ake muna da da Allah insha Allah muna tsammani haka nan zai yi. Wasu suna ganin kamar girka ita wannan kungiya ta IOS na ɗaya daga cikin abubuwan da suka hirgita sai da yawo ta daina barazanar kawo mana hari. Ko haka ne, gaskiya ne ko kuma? To sanin gaibu sai Allah. Mu sai da yawo in kare da sai da yawo sa da an ka tsara ta cikin wata na 5 ne ina ji, shekara 1975 ƙasa wajen 15 sun ka ƙirƙira sai da yawo, kuma ana ce mata ga ingilishi ECOWAS. Don da an ka kawata wannan sai da yawo don bunƙasa arzikin ƙasashen da sun ka ƙirƙiro ta ne. An kai shekara guda, akwai ƙasar da aka ce ma Cape Verde ta shiga, sun ka zan ƙasa 16. 15 na Afirka ta yamma, guda da aka ce ma Mauritani, kun san ita ta hita cikin shekara 2000 ta koma wani ɓangare. To ni yadda an ka yi
wannan ta tattalin arziki ne sa'ad da an ka yi ta, amma kwanuka tashi an ka kawo 1991 an ka sa siyasa, tattalin siyasa 1999 ina ji a ƙasar lome an ka sa yadda za a tabbatar da kwanciyar hankali tsakankanin ƙasashen ecowas. Yanzu shekara ta 2000 ina ji ƙasar senegal ko 2001 ne dakar an ka koma an ka sayo yaya za a kwalliya a kawo tabbatar da zaman demokaradiyya. Ka ji ɗan gajeren tarihin ecowas. Ga maharin ecowas ga maharin wannan kungiya sabuwa da mun kai 16 ga wata wanga da muke ciki da ke karewa yau, shi ma haka ne mun yi shi nuhin mu samu mu wadata 'yan ƙasa su wadata. Amma duk da haka mai girma shugaban ƙasa, duk da waɗannan dalilai na girka sai yawo ana ganin su masu kyau, yau sai gashi kuma kash idan aka samu wani al'amari sai ta rataya ma kasashen takunkumi kamar yadda ta rataya ma Nijar takunkuma iri-iri waɗanda a tarihin duniya ma ba a taɓa samun wata ƙasa wadda aka kakaba ma irin waɗannan takunkuma da aka kakaba ma Nijar ba. Yau muna so mu shi kamar yadda 'yan Nijar suke jin ire-iren wahalhalu na wannan takunkuma da an kasa da sauransu, daga na ku bangare matsayinku na jagora, yaya wani irin matakai ko kuma nazari kuka yi saboda a samu a rage kaihin waɗannan al'amurra zuwa ga 'yan ƙasa baki ɗaya? To shi takunkumi bisa ma in an sa mata takunkumi tamanin ka in ba a hidda shi ba muke faruwa balle ɗan adam. Takunkumi ne da an ka sa muna ba bisa kai ga ka'ida ba. Ka'idodin ecowas ko in ce sai yawo wadda 'yan ƙasar faransa ke ganewa, cikin ka'idodinta ko ma rishin jituwa ya zo tattaunawa ake yi a samu mahita. Babu inda an ka ce za a samu ƙasa takunkumi matakin harko ba a tattauna da 'yan ƙasa ba, an ka ji menene maharin rishin jituwa wannan. An yi juyin milki ra 26 na wata na 7, ra 30 ran lahadi sun ka taru ba su ma saurare mu ba, ba su zo sun ka ji ke ga faruwa ba, sun ka sa takunkumi kare da iskan da muke shaidawa inda suna da hanya da za su iya kare musu hana mu shaidawa da sun bita. Ai ba mu ne an kai ma ba, wannan talakawan Nijar ne an ka cuta ma. Shi ne na ce Allah ba ya bari ya zamanto banza, wanda duk ya ci amanar wani to Allah shi a shaidu. An sa muna takunkumi, mun san 'yan ƙasa suna wahala. Na gaya ma muna yi ma 'yan arewan Najeriya godiya. Najeriya ƙasa ce da muke da ɗan uwanci ba na jiya ba, ba na shekaran jiya ba, shekara dubaye da dubaye haka muna tare, al'umma guda ce sosai kwa. Mazamni ne, wasu sun ka ga gaba tahi kyautata rayuwarsu sun ka isa gaba, wasu sun ka tsaya wurin da nasaru sun ka zo sun ka reda an ka ce wanga waje ya zan Nijar wancan waje ya zan Najeriya, sa'an nan ba a san shi ba. Hatta da Najeriya wutar da suke bamu sai sun ka tsaida. Na taɓa gaya musu na ce ku diba Rasha da Ukraine yaƙi suke yi na hita hankali, amma Rasha ita ke ba ƙasashen turai gas na dahuwa, cikin ƙasar Ukraine yake biyowa ya wuce. Duk da suna tsananin yaƙi tsakankaninsu ba wanda ya zo ya kace wannan bututun iskan gas. Rasha ba ta kashe ba, ita kuma Ukraine duk da mutuwar da mutanenta sun kai ta yi, duk da tsananin yaƙi ba su kace shi ba. Najeriya ta kace muna wuta, babu yaƙi tsakankaninmu da Najeriya ba. ECOWAS
ko sai da yawo da muke da matsala